baby. Kai, gaskiya fa kun yi kyau. Gaskiya ina ganin kyan nan da kuka yi. Ya kamata daga nan ma mun gama din ya kamata mu je outside irin aje a dan chilling. Kin gane yayi. Huta. Ku manyan yara ne. Ni ma babban yaro ne dan a inda nake zama ina ga miki. Kai ni da na san ma irin wajen nan za ku ce mu zo mu haɗu da ba zan walar da kaina an zo nan ba saboda gaskiya wajen nan bai dace da ku ba ni ma bai dace da ni ba. Saboda ni kin san bana irin son shakan iska irin wajajen nan saboda na saba daga AC saboda da na dawo daga London kawai ni ban cika ma yawo irin haka ba. Yanzu abinda za a yi zan ɗauke ku in kai ku Canada, UK, China, Germany za ku ji daɗi, za ku huta fa, za ku yi chilling saboda ku na wani ni na ku ne. Ni big boy ne, ku kira ni da big boy. Alhamdulillah. Kai abin da kamun wallahi baka kyauta ba, na rantse da Allah. Wallahi tallahi. Ya za a ce wai daga cewa bari kai flashing. Wallahi tallahi. Haka kai ba a nan za a yi komai ya kare wallahi tallahi. Ba haka muka yi da kai ba. Ba haka muka yi da kai ba. Ban waya na tukuna, ban wayoyin tukuna. Ba haka muka yi da kai ba. Kan gura uba. Har da wandona da na siya ban ma sa ba kai har ka fara sawa. Wallahi tallahi sai ka ciro rigan ka ura uba ka zo nan sai ƙarya kake ta mata ciro rigan kawai ba ruwana ciro mu rigan Boki na ya kuri mana mu je gida in muka je gida yin cire ma kayan abun naka ma yayi worse takalmi na ka to cire mun kawai cire mun takalmi ya kuri abokina ya hakuri agogon wallahi ka daina kwana a ɗaki na ba alfarma ya hakuri abokina Kawata, me kike gani haka? ko da ke bata na rantse da Allah ka tabbata kana zuwa za ka kwashe kayanka kawai ka bar gidanmu ka daina kwana a ɗaki na ku kuma ku tsaya yana zuwa yana muku ƙarya yana kawo ku kasan bishiya kuna jin inuwa yana ta zubo muku ƙarya ko da yake an samun nan banki sai ma samun nan